Barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka da suna fuskar Hausa 24 TV. Za mu kawo muku cigaban tarihin Nuhu a shekarar 2016, irin kyaututtukan da ya samu da kuma nasarorin da ya cimma. In wannan ka ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Jarumi Nuhu a shekarar 2016 ya lashe kyaututtukan karramawa ta jarumi da ya fi kowa, Best Actor Hausa, daga Best of Nollywood Award. Jarumi Nuhu a shekarar 2016 ya lashe kyautar karramawa ta jarumai da ya fi kowa daga Arewa Music and Movies Award. Jarumi Nuhu a shekarar 2016 ya shiga jerin jarumai da suka cancantar jarumai da suka fi kowa daga Kannywood Award. A shekarar 2016 ya sake samun damar shiga cikin jerin waɗanda suka cancanci fuskar Kannywood daga City People Entertainment Award. A shekarar 2016 ya sake lashe kyautar karramawar nishaɗi daga Arewa Award Industry Award. A shekarar 2016 ya ƙara lashe kyautar karramawa ta Wazobia. Ku ci gaba da bibiyar mu ta wannan tasha, za mu ci gaba da kawo muku tarihin duk wani ɗan Kano insha Allah.